Sharif ne mai waka da mai bibi in muku mance ba. Godiya muka wa sarki Allah, waka sana'a ba wasa ba. Girki ya raba ni da matata, aboki na kai mun jaje. Aboki na dai na jaje, amma laifin da iyaye ne ba su yi horinta da wannan ba. Aboki na ka ji zancen nan ban yi shi akan san raina ba. Bacin raina na rashin girki, madam ba ta gane wannan ba. Daga indomi sai dai shayi, ni ba za na aminta da wannan ba. Ine magana sai ta yi fushi, ba ta yarda ta je ta koya ba.